in Allah ya baka an san mai karba ba ya halaka huta malam kadabi in Allah ya baka an san mai karba kai ya halaka huta malam kadabi ko yanzu mun yaba da aikin kwana daren ka Albar Ali zaki na dan burade kai ake ji na akwatan bol mun yangari ko yanzu ka nuna musu ka kai his excellency shirin ka yayi kibiyar azali mai ratsarigar karfe na amadu idan ka fito wallahi tsoron fitowa suke madiya ilugai yayi wutar daji mai sa aljanu guru da kafafu ne uban mahari masu hikimar magana naji suna cewa goga in ba ta yi tsiran komai ba to ai za ta yi na igiya sha zaman ka ka huta amadu domin kai rangali ka huta sun ce wai sun rike kotu mu kuma sai muka ce musu mu kam mun dogara ga Allah to ko yanzu mun ce wala haula wala quwwata illa billah yanzu kam maganar hada siyasa da yin ƙarya addini dan barare ya kashe ta a Sokoto Allah muna ƙara godiya a gare ka akan nasarar da ka ba mu a kotu wa ma ta sha'una illa ayya sha Allahu rabbil alamin baba abinda zai kasance ba tare da yadda Allah ba Allah shike yanda ya so a lokacin da ya so ko ana so ko ba a so His Excellency Dr. Ahmad Ali Sokoto PHD FCNA mai atamfa na Alu da Ahmadu ka nasar da wannan ƴan kasuwa yana ƙara maka barka da kuma fata alheri akan wannan nasara da Allah ya baka a kotu babu ka mai girma gwamnati ka cika alƙawarin da ka dauka ɗan kuɗi kuɗi in aiki aiki a cikin kwana 100 kawai Ahmadu kai aiki 117 a jahar mu ta Sokoto kai maralla Ahmadu Sokotawa suna godiya sanarwa Musa Lamari Allah aka bar mashi mai atamfa na Alu da Ahmadu sardaunar ƴan kasuwa domin ya zama ki Allah ka ba alƙarhin jiki ne ya ƙara dan bar yaki da arna ko yanzu